sharifa kun auren kauna mun samu kuranar aure yo kun tagare bu kare da kai da sharifa kun auren kauna yan bismillah da sunan Allah zan farawa رشيد شريف انا ريرا اورن كويا دورو بكي بدري سويا يا تايري با كنت كالكوري كوا يا زو بكل ملا بسي بحري بكري دكي دي شريفا بنداتي Sharifa saurare ni jawabi na ka dan daure ki ji ni irko na mana ga miji na ki babure ni kuma kare na san ki aure ke ce yayi nuni tarbiya ga san addini sharifa mai alƙunya gare su Abubakar sharifa ki biya domin samun aljannar kike gane Abubakar na dawo gare ka gare ki amanar sharifa Matarka kula amanar sharifa an baka shi zaman aure zo ne mu zauna dole saba hakuri da juna za ku yi ba zan cinta baba Abubakar da Sharifa da ku sai dai ayi kwata in ce Isoyayyar gaskiya ku kai ta kai ku ga aure a gida na ku can ne yau za ku tare Masu dama kiya masu son ku ware Ƙaryar ku Allah shine ya haɗa Asuman sarki na gaida kai ina samun wannan wakai ma na gaida kai in taro abudu na Allah kai ma na sa da kai rabiu na wa kai ma na sa da kai Allah ka dan gane kai ma na gaida kai kisan lalla mu hasan biro na gaida kai ya sa da shamsu na wa na gaida kai Abdul Kadir kai ma na gaida kai ya sa da Bello ba zan manta da kai ba Raidu kai ma Abubakar ya ce in gaida kai sai
ya ko hamza abubakar ya ce in gaine da kai labaran kai ma abubakar ya ce in gaine da kai abdul razak abubakar ya ce in gaine da kai daga wannan wa kiman gaine da kai ibasiru nawa abubakar ya ce in gaine da kai isa mini kai ma abubakar ya ce in gaine da kai hashim kai ma abubakar ya ce in gaine da kai Aliwa aboki Abubakar ya ce in gaine da kai Abdul Nasir minister kai ma na sa da kai Ina sa da Nuhu yayi murna shi ma Asiyar Lamin yayi murna shi ma Hassan JNN Benzi yayi murna shi ma Kai ka zanawa da kai ba zan manta ba Lai ga anko kunyo murna Abubakar ya gani Nur Sheikh kayo murna Abubakar ya gani Faris Kaima kayo murna Abubakar ya gani Yusuf Kanina kayo murna Abubakar ya gani Danas Kaima